sakamakon canji. Talatin da na laima a ta yage. Sakamakon canji da Buhari 'yan mata na Chibok suka dawo. Sakamakon canji da Buhari. Mun ga 106 adadin su sun dawo ba je kaka dawo. Da maza mata a 16,000 an kwato su gida suka dawo. Arewa maso gabashi na kasar mu yau talakawa na iya yawo. Masu faɗar ba za ka kuma ba tayar gudun waɗannan ta ce nan za su kwana. Zance ya kare. Baba Buhari. A ranar tijo. Najeriya maza mata kudin arewa na ta zancen maimaicin Baba Buhari. Zance ya kare. Kafi su gaskiya kuma kafi su juriya, aiki cikin ƙasa ya zaga gaba ɗaya. Dan mun ga tituna kwalta kayi samuwa, ka ce mu kama harkar noma da garuwa. Mu faɗi a ji sakamakon canji da Buhari ƙasar na kan kama. An daina gudu ko gigita, makarantu tuntuna an koma. Wajen ibadu sun tsira, masallatai coci suma. Kasuwanni sakamakon canji. Abin sheki Aisha Buhari muna sanki. Aisha Buhari. Mai taɓa gwarzanki shi za ya faɗi ko a cikin ɗaki. Aisha Buhari. Buhari muke shi za ya ja mu linzamin doki. 2019 Baba Buhari. Kai wani mai kyau Baba Buhari. Mai taka cire 'yan kone. Baba Buhari, Baba Buhari, sai Baba Buhari mu sai ya yi biyu mulkin Najeriya. Hikiman Adamawa ne ya samu muke wannan aiki. Hikiman Adamawa nan mai silke mai kayan yaƙi. Hikiman Adamawa nan gara na mai kare aiki. Allah ya maimaita mana, ya sake maimaita mana. Kasan Najeriya, makatan da manya. Baba Buhari shi muke magana mai farin jini. Sai murna gida-gida. Baba Buhari ya fita. Shi zakaran jarabba na sarki yan nufa. Dole ku gyala mai gida ko kuran ku ba. Dan haka kar ku ja da shi balle ku zarfafa. Idan Allah yana a bayan mai gaskiya. Da fari na sanyo gandoje a tafashin sakon sambarka. Kaduna akwai su da gogar magagarmar noma magautanka. Malam Nasir ne buldoza ka zo na idan mai sukanka. Daga Naija na ga Abu Lolo dan sani magajin albarka. Badar gwamnan adalci jiga wasu da alasan barka. Akwai Yahaya Ado Bello na kogi mana alasan barka. Na babu da al'ummar Kebbi suna mun goyi da bayanka. Na Zamfara Abdul Bayyari alan waga ke gaishe ka. A ƙarshe na saka barista a na Bauchi na alasan barka. Manau BPO sun bajo tafiyar mu tana nan. Tinubu iyayen jam'iyya an shaida yana nan. Ga Ahmed Jangwar zo zaki shi ma ko yana nan. Adi Nasiri kana fadi, Sari gwamna ya fadi, Hashim na Shatima ya fadi, Danko na Yobe ya fadi, Adamawa na fadi. Dan amana masoyin babanmu Nasir da nan. Abdullahi Abaci shi ne ya shige gaba. Aliran zaku arzu ta shi da mulkin Ibadallah.